yaron zamani tare da Sa'idu Al-Shabab. Al-Shabab, we tar yaron zamani Suman Nami. Shema Bel Tahir yaron zamani. Kai ka gane ka san Tahir yaron zamani. Bana kowa bana cika baki, aiki fada da cikawa shine aikin mu. Ba ma saba alkawali kaya ne, kwato ka dole ya cika inda halak ne. Oui je suis prêt. Tu es Tahir Zamani, je suis rappeur. Moi j'ai rappeur, je suis rappeur. Je m'appelle Al-Shabab, bien on m'appelle. Tu sais que tu peux faire, tu es prêt. Tu es sur tes fers, tu sais que tu peux. Amina alkawali za a bani aurenta, amma an hana, an ce sai mai kudi. Kudi Allah ne ke badawa, talaka da mai kudi dodai ne. Oui, tout la chose à son temps. Les gens se poudent, c'est les vieux qui donnent l'argent. Regarde, le mec qui dit comme ça, l'expérience qui travaille, les gens se poudent, tu comprends. Tahir yaron zamani, na ce ko ba ku gane ba, jauni ne na so. Sa'idu Al-Shabab yau samu ba ku zance bayani, ba sa yankewa kalamai ba sa karewa. Oui, ku sani komai na Allah ne, ɗaukaka ma ita ma ta Allah ce. Duk komai Allah ke bada shi, arziki talauci Allah ke bada shi. Kuna iya ba dan mai arziki daga bai Allah ya mai dani, attajiri ya mai da shi talaka kawai. Aka ai lamarin yake abokina, amma waɗansu ba sa ganewa. Sun ce ai sai mai kuɗi da talaka duk ɗaya ne. Allah shi ke badawa kuma shi ke kwacewa in ya ga dama. To ai kai wakila ka sana zo nema, kuma na riƙe boza. In Allah ya yarda zan samu boza da ake so na nema, kuma Allah ya bani ita. Ka mu tashi mu nema, muna neman halal. Na neman halak kullum ba dare da rana ba mu sulo. Allah muke roƙo, kuma shi zai ba mu yanzu mun kare.